har yanzu kuwa akwai sauran talakawa ƴan uwana na da kun san tunda na dawo ina jiyare aka wuce da ni ina can gaya muku sanyi AC ta ko ina aka ce a yanzu Murja ta yi suna ta yi wane ne ba za ta iya zama a wannan ghetto area ba ina dawo ai shefa ku gani da kwankwaso ga gidan da nake ga gidan su kwankwaso ai aka je aka yi da gurin baba kwankwaso kai na ji daɗi. I'm very happy that today I see kwankwasiya wallahi a GRA nake no wash it mop the left mop you know mop this oh okay sorry ma'aikatan gidan magwa ba sa jin Hausa gaskiya sosai shi yasa kuka ji ni magana ta ma ya zama you have to be quiet magana na yayi very silent kun san yayin gabaki ɗaya yan jiki an daɗe ba are na hankali irin ne bo na tambaye wata take a gidan wai dan wake wai what's the meaning of dan wake na ce with WhatsApp kawai abin nan ya daure mun kai yanzu ina ji Allah sarki talakawa yanzu wai ana yin shi ainihi nake yanzu talauci ya bar jikin kowa gaskiya ni dai yanzu namu am gonna aim